Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Allah bai Allah zan yi dan tambayar ki wasu. Kike kina da kake tambaya na kan da abin da ke so in ji shan na sani zan baki amsa. Kenan na gode. Lalla idan mace kamar ta yi aure haka. Me ya kamata a ce mijinta ya fara mata ko kuma ita ta fara mata? So a gaskiya inda an yi aure. Yau an gama dai shashe aiki Aisha ba a zo a kwanta kin gane. Boy tana zuwa za ta shiga ko kayan dressing ɗin ta sani bacci. Kin gane a wasa kayan bacci bai kin gane. Ya zo irin yana ɗan da Allah yana ɗan tattaɓa ta. Ma'ana dai nufin ki za a yi sallah ko su? A'a za a yi ka aido ai in shi kin kin gane wannan fannin kima kin gane ai yawa kin gane shi. Yawa sai aka kawo ta irin ya fara ɗan shafi tana da Allah. A cikin gane irin ba na so in sanu a jikinta sai ta ɗan tsoro. Sai ta ɗan tsori tana cin abinci daina ni ba na so in ta ga mata cin gaskiya ka daina ni ba ka aka aiko ni ba za ki ɗan kwatanta mu? Sai da aka kwatanta su iya kwatanta ni da kila kwatanta kin gane irin yanzu kamar ke ci a tsarin kina ni kwana su ba ta ana sai ki ce ba ta su ya fara shafa kina da Allah ba na so na shafa kina ba na so da Allah ko da sai da daga nan sai tura lalabin da ke jikin ki yana cirewa sai ki saki kuka mai sauti ne ya sai ta billahi da umman ka Allah wallahi ba nake ji kai da ciwo ki ya guri dan Allah kan ki san yau ne kan ya kamata ki kin saki sai ina kin gani yanzu da lokaci ne da kamata a ce mun bayyana soyayya da ke cikin ramutu kin gane ai ni da Allah gaskiya ni ba aka aiko ni a gida amma ka bace aka zo in ma girki in kai ba ruwan gaskiya kawai sun tin aure akwai wani abu da ake da shi kin gane shi ya kuri dan Allah da ba zan yi da lafi ba san ko ya ni zan yi da an fara kuka shi ba ya hakuri ya ina dan lalaba yana shafa ta har ya dan fara zame mata riga tana jin riga ba ta tsaya sai shiru yana cirewa kin gane tana jin riga tana dan Allah ka dena ba na so tana ko kai shiga kin gane ita ma abun ranta wannan abin shi take bukata kin san saboda ta rike tana mararin yaushe ne za ta gudu da wannan abu kin gane yawa sannan hankali da yana tare riga ba wata ja da karfi ta ringa jirgima ya ka ce wata doki kin gane hankali har dai ta sabu ta ga ki gane yana tare riga ta ce ta dan jinyo bane ta daura ni wallahi ba na shi haƙuri ta ce hankali ba ki ba da baki ba ne ba aka ce ga wani mai din zan ƙara yau ce shi kenan idan za a yi wannan abin ana kashe ko kuma ita ya kamata a ce a ɗan ba haske ɗan kaɗan domin kin san aka gama aka ce a bar haske kin san ko manzon Allah ya ce ba kyau kwanan ya kamata a ce kai baka bar fitila mai haske ba ka kuma baka haske ba ba ka duhu bakin gane yawa bayan an tsire ta shi farko sun kwanta irin cin hali yana da shishafa su an ka juna ba na so yana da Allah ki haɗu ɗin gyara kin gane in ya gaba shi gyara ba tun da ita shafa shi ran sai ɗan gyara. Wani da Allah ne haka. Sai gyara kafarsa sai ɗan gyara kafai kin gane lokacin irin ba komai a cikin shi ɗan ne. Hatta pant ba zan sa ba. Ina ai ba a bar pant coverage ya ba a bar. Kamar yadda mama ta sarfi na ka zo. Yes, of course. Inda ba miki tabaki ba breziya ba pant ba komai a cikin ki haka zaki zauna da bacci. Yanda kika tur duniya haka zaki zauna kin gane. Amma farko ba wani na cikin ki kare fara wani kin gane ba. Ya gama romance din ki. Oh, keep quiet mana. Ya gama romance din ki ya gama kissing din ki ya gama shishafa ki sannan sai ya zo. Abu da zai fara yi wanda ya ci kara janyo sha'awar mace shi ne shano na cikin gani ya tsotsi nonin ta ba a birnin ranta za ta ji babu abin da take sha'awa in banda kawai ya aske kin gani a nan ta kanta ta su yana ɗan sha ba wai ya ja sosai ba kin gani
ya dinga ɗan ja ɗan kaɗan yana ɗan ja yana ɗan ja kina irin sa kin gane da Allah kina ji na yawa ina jin gidan gaya miki bayan da irin ya gama shan nonon yana ɗan sha yana sha shi kuma har ya samu a lokacin da yake shan nonon nan nata ko a lokacin za ta ji gaba ɗaya ta kawai daidai kawai kin gane daidai ya kawai yayi to a lokacin ne sai ɗan wara kafa ta kin gane kamar ya ke kamar haka kamar da da ko da sun yi zaka kake dan wata ya fa kin yana ta kin gane sai dan wawa sai dan wawa ne kin gane ba da safi zan yi kinari shi dan baka kinari na dai gane na kin gane ita dai da kika zo inda zana an tare saboda ita ba zai tanga cikin gane dole abin zai mata zafi sosai sai ringa sa a hankali kin gane domin ko akwai su jijiyoyi da zai tattara wanda in dai har mace ta fitowa kin gane in har ta cika budurwa wata akwai wasu jijiyoyi da za a tsinka mata kin gane dole sai ta za kan wannan abu yanzu idan zai sa abin nan gaba ɗaya zai sa kaso ɗaya su kun san mazajen daban akwai wanda ke tausayi akwai kuma wanda shi kawai burin shi ya ga ya tausayi shi wannan amarya Fatima da ta aure za a ce bai da tausayi to kin ga ba za a gane sosai ba sai an ita kuma kin san mu mata Allah ya mana rauni to da wannan raunin amma yaya za ta in dai har ya riga ya burma gaba ɗaya amma kin ga inda har yana da tausayi zai iya bari ya saka rabi wasu ya sai karasa saka rabi kin ga ya mata sauki wani kuma inda kuma kin san wani wata kuma sai kawai saka gaba daya wata kuma zai mata rabi yau gobe ya karasa rabi kin gane saboda dai irin baya so ya fara da ita a ranar kin gane so bayan an gama ya gama sakawa a hankali ya gama shiga sani sai mai da ta hankali ya kwantar da ita shi ma sai a sai na rungume sai na dan mai daga haka sai har asuba ko hakki ya lidi malama kin san me zan ƙara tambaya ne akan kin ga a yanzu mun kai inda tun daga farkon mace har zuwa inda ke shiga tsakanin su yawa na manta da tambaya ya aka yi ciki ke shiga tsakanin mace abin da ke san akwai cikin da za a yi nema sunan abin za a yi ta sada amma ba su samu juna biyu ba to ya aka yi ake yi wasu ke san suna yi cuɗai kuma Allah ya ba su wasu kuma za ki ga za su ɗan yi kafin Allah ya ba su haka yake to wanda suke yi din nan da wuri Allah yake ba su me fasahar su da suke to wannan ba fasahar ka bane ba wayan ka bane ba komai naka bane sai da daga Allah Allah ya sani azurta ka da da a duk lokacin da sun ko baka su ko kana su a lokacin zai baka amma sai kin sani akwai wani suna da suke sabuwa na mace da na mace wannan kamar ta yawan bayanin ya suke za ki ga shi kamar ruwan za ki ga shi ba ruwan kunu ba haka dai za ki ga shi yawa shi dai ba mai kauri ba dai haka za ki ga shi yana zuwa shi ba na ta kenan ko na shi to no a cikin mu suna zuwa kin gane continue yawa kin gane sai wannan abin da nashi da naki idan ya fito iri ɗaya ne so ba zan iya bambancewa ba ko iri da ko ba iri ba kin gane a yayin da na fahimta nake miki bayan to idan har ya shiga wani abun ya haɗu da nashi to shine in Allah ya kaddara zai bada zai bada da to shine kike Allah ya azurta su da ta wannan bangaren kin gane amma wasu wanda ba sa so ciki ya shiga wani karin bayan zaniki daga zaran ya ji wannan ruwan ya san shi a jikin shi zai ta tabbata kin gane to yana cin wannan ruwan sai sauri ya zare abin shi a jikin ya ci hajiji shi a jikin ta kin gane sai abin ya zubi kin gane inda gama zubewa dan sauta kin gama zubewa ya husa kin gama zubewa sannan sai kuma kara mai ya maidawa a lokacin kin ga wannan tsafta gaba daya to malama kin san jama'a muna tare da wata malama ce wacce ta zo daga jama'a wanda yake hanyar zuwa makarfi
haka ne kuma haka yake. Ya right sun na zai ce to malama za a iya neman mu akan lamba kamar haka 08050296177. okay ina zai malama bari mu ci gaba. kin san wasu sun ce shi wannan abin da yake sa mata wasu al'adar shi wannan azzakarin da yake sa mata wasu sun ce za a iya sanya wasu ma sun ce sun shi bai dace ba.